agogo da na iyayenmu din nan ba mai waini ba ne? In karfe 7 ta jiniya ta koka sai kai ma ka bada kai waini, haka ne? Ana nan sai aka zo da agogo mai batir. Da aka zo da mai batir din nan, ka san iyayen namu saboda yadda suka saba da wancan mai waini fa, har cewa suke to kana sa agogo mai batir shan jini yake. Ba ku san wannan ba, an yi haka ma'ana don a nuna maka an zo da wani abu ne da ya saba musu, don haka ba sa karbe. Lokacin me ake sawa a miya? Daddawa. Da aka zo da magi fa, sai suka ce magi to mage kenan, naman mage ne, na haka sai suka ƙici. Wani tsohon saboda kinibibi in aka yi miya da magi sai amai, in aka ce mai da magi ce, amma ba a ce mai ba fa sai shiru kuma ba zai amai ba, kaga da shekarya ne kenan. Ko kun fahimta jama'a? To in kun fahimci irin wannan, haka yanzu in ka shiga cikin ABU, in ka shiga cikin tsofaffin jami'o'i irin su University Ilorin, University Ibadan da tsofaffin jami'o'i, za ka ga wasu tsofaffin professors duk abin da aka kawo sabo za a yi ta rikici da su. Za su ce za a bata ilimi, za a bata ilimi, ta yana ta makyarkyata kamar zai kuka, saboda shi so yake lallai sai dai a zauna jiya yau. In aka ce za a taba syllabus, za a taba kaza, za a canza kaza, kafin ya fahimta sai ga ana ta rikici da shi. Haka ne, wato saboda an gine su akan abu, su sun ga albarka abin, to su kuma 'yan zamani dole suna buƙatar a yi gyare-gyare. Yanzu a Ghana da wahala ka ga minista ɗan shekara 40, ministocin shi 'yan shekara 29, 30, 32, saboda mai masu sabon tunani waɗanda iska take shiga kansu suna iya fahimta abubuwa. To amma an ɗibi tsoho ɗan shekara 60 an ba shi minista, ba zai iya fahimta komai ba. In an yi maganar makarantu an sa shi ministan ilimi, sai dai ce a siyo chalk. In an ce mai za a yi amfani da projector, za a yi amfani da whiteboard, za a yi amfani da marker, sai ce za a kashe kuɗin gwamnati, chalk ne kowa ya amfani da shi. Ko kun fahimta jama'a? Yawwa.